Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Za ku fara wannan kasida ne daga baki na Umar Kiyarin Waka Koyi a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Tahir Koyi. Dan neman ƙarin bayani za ka iya nema na ta lambar waya na kamar haka 081 44 45 36 29. A sha sauraro lafiya masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau fa ranar murna ce, to ku taso ku raka ni. Zane je mauludi ne. Maulidin baban nana, maulidin baban nana. Kullum in zan fara da kai nake farawa, Allah sarki wahidin da shi ke badawa. Yau ma bege ne nake shirin zan rerawa, zan yi wa ma'aiki rasulu mai haskaka raina. Gurin baban nana mijin Aisha da Khadija hasken ruhina, domin shi kai yau dare da rana sirrina, ya maulidi ne ake yi wa baban nana. Yau fa ranar murna ce, to ku taso ku raka ni. Zane je mauludi ne, maulidin baban nana, maulidin baban nana. Kasa da safan da masu kaunar nurallah, kasa da waliyanka sun bi dabun Abdallah. Allah har ulama masu kaunar sirrillah, da mu ɗalibai da ke ta kaunar nurallah. Tukuta so ku raka ni zane je mauludi ne, masoya manzo ku zo mu je kar ku yi zaune. Ranar murna mai rawa mu juya tilas ne, muna yin zikiri muna salati gun manzo. Yau fa ranar murna ce, to ku taso ku raka ni. Zane je mauludi ne, maulidin baban nana, maulidin baban nana. Ko bayan ka dole na wadan ko ka haɗa ni, ka kujera zauna abin da ke rai ka gara ni. Tunda burin mu guda da ni da kai karfe min ni muradin da nake kawai mu gana da ma'aikiya. Mauludi ne, maulidin baban nana, maulidin baban nana. Kaga ne guzuri na riko salati ga ma'aiki, na sani kai ma ka riko ka zo mun yi ta ɗauki. Mu ta yi ba adadi muna yi waɗa ma'aiki, har mu je filin maulidi muna begen manzo. Masoyi nurallah, dole ne in je in yi baituka gun sirrillah, tunda shi ne haske a zuciya ta kan zilla. Zan ta yi kuma ba zan bukaci ma in huta ba. Yau fa ranar murna ce, to ku taso ku raka ni. Zane je mauludi ne, maulidin baban nana, maulidin baban nana. Babu shakka manzo gare ni ka zarce yayi, tunda kai ne ran lahira kake sharawaye. Duk masoyi a gurin ka babu shi babu hawaye, ka yi mini izini in ta yin yabo gun ka masoyi. Maza ga mata gurin bikin nan an taru, duk muna murna kaga babu mu ba wani daru, tunda murnar haihuwa muke gurin jagoran mu. Yau fa ranar murna ce, to ku taso ku raka ni. Zane je mauludi ne, maulidin baban nana, maulidin baban nana. Shi wana da yi rubo ya taho mauludin ga, shi hana alhaji dan kada gurin mauludin ga. Kaga ko Umar dole ne a doka mani ganga, fito filin maulidi ina je yin manzo.
gun rabu yanzu za na yi mikawa tunda na san shi ne ya bani ikon rerawa rabana na roƙe ka kai salati ga mai yau fa ranar murna ce to ku taso ku raka ni zana je mauludi ne maulidin baban nana